الكبيرة الرابعة عشر أتكي هنا لتافي بياني أكم ببلي في نقوم شاهدو أما لتافي إمام الذهبي ببلي في نترى نن يربط الكذب على الله عز وجل وعلى رسوله صلى الله عليه وسلم ببلي في نيما الله دمنزون الله كريا na san da wannan karatun shi yasa hannu na tsaya na ƙara fadin wannan na kawo kisan nahayin nahina mutun ya taka tsantsan wurin jingina magana ya ce manzon Allah ne ya fade ta a cikin littafin Imam Adh-Dhahabi yace babban laifi na tara shine yin ƙarya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi abin da ya rubuta kenan amma wannan masu littafi suka rubuta yi ma Allah da annabin Allah ƙarya ina fata an bambance nan sai suka fara da qala Allah azza wa jalla a cikin littafin Imam Adh-Dhahabi babu wannan cewa wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allah wujuhuhum muswadda ranan gobe kiyama zaka ga waɗanda suka kuntuma ma Allah ƙarya zaka ga fuskokinsu bakake bakake kirin kusan mun sha fadi lahira mai alamu da yawa zata zo da mutane masu alamu da yawa inga ga wasu da baka fuska kirin to daga cikin laifuffukansu a zaman duniya shine masu ma Allah ƙarya ne Allah shi kare mu قال الحسن الحسن البصري يقول هم الذين يقولون إن شئنا لم نفعل وإن شئنا لم نفعل كو إن شئنا نفعل وإن شئنا لم نفعل من قدام موي من قدام بزاموي با قال ابن الجوزي في تفسيره وقد ذهب طائفة من العلماء إلى أن الكذب على الله وتوانا ربوتون معلما سنشاه كداش دا أبن نكي تكين لتاف إمام الذهبي Imam Adh-Dhahabi cewa al-kadhibu 'ala an-nabiyyi kufrun. Nan kuma suka ce wa qad dhahaba ta'ifatu min al-ulama ila anna al-kadhiba 'ala Allah wa 'ala rasulihi kufrun. Ma'ana jama'u daga cikin malamai sun tafi cewa yi ma Allah da manzon Allah ƙarya kafirci ne. Imam Adh-Dhahabi a littafin shi kuma abin da ya rubuta shine yin ƙarya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafirci ne. Yanqulu anil milla yana cirantar da mutun daga addini ma'ana yana waje da shi inda mutun na manzo Allah ƙarya to wannan ƙarya da yake yi ta fitar da shi daga addini ba musulmi bane ba wala raiba babu ko kokonto nan sai suka ce annal kadhiba ala Allah a ce littafi Imam Adh-Dhahabi anna ta'ammudal kadhibi ala Allah ba ko kokonto cewa lallai gangancin yin ƙarya ga Allah nan yace suka ce wa ala rasulihi da kuma manzon Allah alita Imam Adh-Dhahabi babu wannan wa ala din sai dai ala Allah wa rasulihi yin gangancin ƙarya ma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi tahlili haramin wurin hallata haram mutun ya san abu kaza haram ne amma ya ƙarfin hali ya hallata shi nan ya ce wata harimi halal can kuma auta harimi halal ko kuma ya haramta halal mutum ya san abu halal ne kuma ya karfin hali ya ce haram ne Allah ya haramta shi to lalle yin gangancin haka kufurun mahad tsantsan kafirci ne wa inna mashya'nu fil kadhibi alayhi fi ma suwa zalika sha'anin da ake magana anan ma shine yin ƙarya ma manzon Allah ga abinda bai shafi hallata haram ko haramta halal ba shi wancan haramta halal da hallata haram kai tsaye kafirci ne to wani abin da ba su ba mutum ya shashabo ta kawai ya fada ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ya san ƙarya ne manzo Allah bai ce ba to bari ya ji hukuncin shi ya sani babban zunubi yake yi daga cikin sakamakon shi ga yanan bari in karanta shi inda yake a littafin Imam Adh-Dhahabi يأتي قال النبي صلى الله عليه وسلم إن كذبا علي ليس ككذب على غيري
lalle yi mani ƙarya, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ɗaya yake da yi ma wani ƙarya ba. Man kadhaba alayya muta'ammidan, duk mutumin da ya mun ƙarya da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nar, to ya shishiri mazauninsa a gidan wuta, ya tattali mazauninsa a gidan wuta. Kaji sakamakon yi ma manzon Allah ƙarya da gangan. وقال صلى الله عليه وسلم من كذب علي دو وند يمني قريا نكوما سما بني له بيت في جهنم تو زا اجينا مشي غدا ا cikin wutar jahannam Allah ka kare mu nan ya kara da وقال صلى الله عليه وسلم من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار yankin wancan hadisi na mukaranta kuma babu shi wannan a cikin littafin Imam Adh-Dhahabi sai dai wancan hadisin kawai sai ga dawo kasa wa qala sallallahu alaihi wasallam man yaqul anni ma lam aqulhu falyatabawwa maq'adahu minan nar duk wanda ya fadi abinda ban fada ba ya jingina shi gare ni inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam falyatabawwa maq'adahu minan nar to ya tattali mazaunarsa a gidan wuta wa qala alayhi salatu wassalam manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yutba'ul mu'min haka ya rubuta muku kuskure ne yutba'ul mu'ahhil ya rubuta ko ba mu'ahhil bane ba mu'min ne yawwa ta yi naku ba irin namu ba ne ko yutba'ul mu'minu ala kulli shay illa al-khiyana wal kadhib nan ya ce yutba'ul mu'minu ala kulli shay a wata ruwaya shi ne yutba'ul mu'minu ala al-khilali kulliha a wata ruwaya yutba'ul mu'minu ala kulli khallatin ghayra al-khiyana wal kadhib ma'ana ana ɗabi'antar da mutum a kowace irin ɗabi'a ana ɗabi'antar da mumini akan kowace irin ɗabi'a ka gan shi a cewa ne mai ɗabi'a kaza ne kuma ko da mara kyau ce kuma yana da imani amma fa ghayra al-khiyana wal kadhib ko illa al-khiyana wal kadhib banda me yake ce mata yaudara ha'inci banda ƙarya tuntuni ba a halitto mutum a ɗabi'ance bai tashi da ɗabi'ar ƙarya ko yaudara kuma ko a ina wannan mutumin yake yanzu hatta cikin yara ƙanana malamai sun yadda idan wani abu ya faru ana karɓar shaidar yara da suke a wajen muddin wani babban mutum bai shiga cikinsu ba me yasa saboda ɗabi'ance an ɗabi'antar da su su ba za su yi ƙarya ba ba ha'inci da yaudara babu ƙarya yanzu nan ina zaune wurin abin da mahaifiyata kafin kiran magariba din nan sai wasu yara suka shigo su uku asali guda ɗaya ta fara shigowa ta ce a ba da icce a ba ta icce aka ba ta icce ta je ta dawo sai ga babbar ta shigo tana cewa ba icce aka ce ta sau ba magi aka ce ta sau yana dago kai na kalle su na sunku yadda kaina sai mafiya za ta ke tambaye su take cewa anya da gaske ne ita ce ita babbar ta ce ai kuskure ce ita karamar ta yi ita kuma karamar ta ce a ni ban yi kuskure ba ke kika ce in je in sawo icce ita karama ce shi yasa karamin yaro ko a cikin gida
kana so ka koya mai ƙarya sai in ya saba da ita ka juya shi. Amma da za a zo a ce je ka yaro je ka sallamo babanka, yaro zai ce baba ana sallama, ka je ka ce ban nan. In ya je me zai ce? Ya ce be nan. Ya ce in ce be nan. Shi bai san wata ƙarya ba, bai san wata yaudara ba. Muna tafiya da wani malami sai wata mata aure tana jaye da ɗanta, sai ɗan ita matar bata ga wannan malamin nasu ba, sai ɗan da ake jaye da shi sai ya kama sannu malamin sai innan mu da shi ake zuwa makarantar mata auren, shi ba malamin su bane ba, sannu malamin sai innan mu ya ka gaske shi kenan. To mutum bi ɗabi'antuwa a matsayin shi na mai imani da ɗabi'a ta ƙarya ko ɗabi'ar yaudara, domin asalin waɗannan abubuwan ai warware imani suke yi. Shi kuma imani amana ce, imani amana ce. In ko za a ɗauki amana a sauke ta, to waɗannan abubuwan guda biyu sai an fidda su, ba yaudara ba ƙarya. Duk al'umma kuma da ta rayu a cikinta ta kawo makanta wannan ba yaudara ba ƙarya, sai ta fi kowa zaman lafiya a duniya. Kuma duk abin da mutane za su yi in dai suka ɗabi'anta da waɗannan ɗabi'a guda biyu, yaudara da ƙarya, ba sa ƙara zaman lafiya, ko kwanciyar hankali ba su samu. To kaga wanda ya zamanto mai imani baya yaudara balantana ƙarya, ina zai zo ya sharari ƙarya ya jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ashe masu jibga manzon Allah ƙarya ashe ana tuhuma imaninsu? Allah ya shirya da mu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man rawa anni hadithan sama ko duk wanda ya ruwaito hadisi ya jingina mani, wa huwa yara annahu kadhib, alhali yana ganin cewa wannan hadisin ba na ƙarya ne, fa huwa ahadul kadhibin, to ya sani yana ɗaya daga cikin makaryata, yana ɗaya daga cikin makaryata. Allah shi kare mu. Imam Adh-Dhahabi yace falahul laka bihadha, ai bawan Allah rabauta ta tabbata gare ka da wannan, babu shi a cikin littafin ku. Anna riwayatul mawdu' la tahil, ka sani cewa lallai riwaya hadisin ƙarya bata halata ba. Riwayar hadisin ƙarya ko me ke cikin shi a jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi bata halata ba. To da haka Allah ya saka kama malaman hadisai da alkhairi, taimakon mu suka yi an bi hanyoyi an tantance, wallahi ilimi ne mai fadi mai zurfi. Jahilcin mutane ke sa har suke raina ilimin hadisi, jahilcin kuma wallahi na ƙarshe, na ƙarshe daga shi sai bango. Baka da wani mutum da ake cewa haddathana wane, an wane, wannan wane din sai face malaman hadisi sun san waye shi, an san tarihin shi, an san wane ne shi. Littafai na nan tururu, kuma tuntuni ba wai sai yanzu bane ba, an ke karatu wani ya zo kona ta rikita kwakwalwar mutane saboda ba a karatu. Allah ka shirya da mu. Nas'alullaha at-tawfiqa wal ismata innahu jawadun karim.